nasirin hakki bil hakki alkakku anta rasulillah nasirin hakki bil hakki alkakku anta rasulillah nasirin hakki bil hakki alkakku anta rasulillah. Da izinin mabuwa ke zanyo baitika na da zan ɗauko wanda ke dafa mini aiki na da zanyo a tun farko yardan ka nake biɗa yau ma ka min izini da yo karko ai yabo na da zan gurzo be yin yabo ga rasulillah. Rumbun salatai kanar karo da su dukansu a kan gurzo ka gaji wasu ka tattaro su gaba ɗaya su zarce tuttozo ka ji wa sirrin nan da ka aiko Mustapha al-Arabi gurzo rahatul arwahi al-muqtar sidi rasulillah. Na gaida zaɓaɓɓu da babu irin su ƴaƴa ga mukaffe kamar zinariya masu mazara da ba ta yin laifi na sada Zainab haddar kai da ummu kulsun hakan zai fi da marijalai Ibrahim alkasi da Abdullah nasirul hakki bil hakki alkakku anta rasulillah wasabihi har auliya kudugul maktumu tijani wajiyali Abdul Qadir har kaulahi gausu zamani murabbina da shehina har malami na bambarni su na rike suke min nuni har abada ba zan wahala. Ya abida gani ko farki ki bude binki min izina ki bani sirrin nan da ki so ki bani tun bayo ummina wanda ki so ki bani cikin ruya na farka ki bannana na tubala gudun ku nake bida zan yi yabon sirrillah. Assalamu alaika ya alhaqu sirrin rububiyya assalamu alaika ruhul haqqun gaibin gaibiya ya salami ka an samin nabina khairul anbiya tabbata aika najina an samin ya najibullah nasirul hakki bil hakki alhaqu anta rasulillah zuwanka ne alhaqu ka rusa dukkanin wani mai karya kai ka daidaita komai daidai yadda ka so akan hanya duniya da ta rikice ba mai gaskiya sai karya zuwanka ka sai ta komai sai ti kan alhaqu sirrillah. Gaskiyanka yasa aka yadda da kai kore babu ko kwanto ana ta nunin ka ko ta ina kai ne guda wanda ka fito mai gaskiya wanda babu irin ci duk arabe ya keto idan har ya faɗi ya zauna har ga Allah ku jallalla. Da al'amin aka mai lakabi don adali ne amincece girgije kamili da ka kalle shi babu batun kuce dawili ne jamilun nira mai kyau da ya zarce wani kyau a sai muni ne naka ne gaskiya wallah nasirul hakki bil hakki alhaqu anta rasulillah kai nake nema dumrin sai bambarin ka abun nana na rike kashafi na gangan kai kaɗai ne muradina kai ka so mu so na hakika da gaskiya da hamun izina ta yaya ne zanke ka habibi wanga haukan bazan wallah duya dumrin simu yake tunawa rasulillah ba su da ya bar mu duk wahala bai zai bar mu ya kulla idan har an fusata da mu za a yi azaba ga mu kalla take zai ce al'umma na masu rauni ya Allah. Ya tabara a gafarta musu dukkanin su ina roko ba su san ni bane suka yi wauta tokar ayo narko a da'ifa aka mai wautan ba su san da habibi mai iko sai ya fara kiran kaumi na karka fusata jallalla nasirul hakki bil hakki alhaqu anta rasulillah san annabi ne gaske mabudin dukkanin bauta wanda rike abin so na duniya da kiyamu sai huta
don ku ya samu aidin sirri za'atillah abin bauta da shafa'atul kubra dalwa ilhandi zatillah ya sahibul fadilati ya nurul anwar abul nazira kai ne guda wanda rabbu ya adana wallahi na lura kai ya keɓe kai jirke habibi da kai yake lura kai ya danka wa duk wani sirri nasa sarki jamalullah ya Abdullahi kare kusanta ni da kai kar na sha wahala ni fa bawanka ne mai neman ka da gaske jamalullah ni Husaini ina abidar ka da dan kaunar ka sallallah burina na tabbata ni a fagen yabon najibullah nasiril hajji bil hajji alhaqu anta rasulillah nasiril hajji bil hajji alhaqu anta rasulillah nasiril hajji bil hajji alhaqu anta